we had a surprise birthday for Starboy. Yes. Malam, ka ci hankali ba. Ga iyayen complain na. Big show ne. Baba. Allah shi taimaki manya-manya nan ga tebul din manya-manya daga nan tukun. Barka da bayar sunan wannan abu. Barka rediyo ana hada kwantar da hada kwantar. Why birthday boy? Shekara 50 ne birthday boy. Allah ina dore